kai kuma dan kasuwa karka dauka kasuwa ce take bada mota akwai wani tunkin haife ka yake harkar kasuwa amma har yau ko mashin bai da shi kai daga kallon rayuwar nan daga kallon rayuwar nan ka san ubangiji ke juya rayuwar daga ganin tsarin rayuwar ka san akwai wanda ke gudanar da ita shine Allah to amma duk wanda ba Allah ba ka kalli meye a rayuwarka wanda in ba shi ba zai yiwu ba wallahi babu uwa fa takan haifi danta ta haifi dan daga haihuwan dan ta mutu kuma dan ya zo ya rayu kuma ya zama alhaji yana yiwa ko ba yiwa duk duniya mana duk duniya ba wanda wai dan ya cire hannu akan ka wani abu zai gagara yiwa